abokaina ba za na guje ku ba duk rinzi. Ni dai ba zan iya manta mafari ba, abokaina ba za na guje ku ba duk rinzi. Allah masanin da ya kage dare rana, a hadin samadin na zo da bukatuna. Kai ne mai bani ka share kukana, godiya a gare ka nake yakata na. Ni dai ba zan iya manta mafari ba, abokaina ba za na guje ku ba duk rinzi. Tsira da aminci rabu kanan nungo, kun wanda ya zo shi a ƙarshe ya zo farko. Mai Madina da birnin Makka da ka aiko, alai da sahabu asasu ina roko. Ni dai ba zan iya manta mafari ba, abokaina ba za na guje ku ba duk rinzi. Ɗan adam ajizi ne babu batun karya, waiwaye ko adan tafiya a gado baya. Magana jari ce ba ta zama kaya, gona ko a can ne za a gano kunya. Ni dai ba zan iya manta mafari ba, abokaina ba za na guje ku ba duk rinzi. Wai ina kuke ne duka sai ku fito fili, waƙar ku abokaina yau tun asali. Mata ku suke daura ɗan kwali, zanen dutse aka yi lakabi wahali. Ni dai ba zan iya manta mafari ba, abokaina ba za na guje ku ba duk rinzi. Waƙar ku abokai yau ma'ana murzo, shi rago kuwa tabbas baya zama gwarzo. Kuke mini rumfa muddin in nazo, sirgi kuwa bai tashi in ya ga hazo. Ni dai ba zan iya manta mafari ba, abokaina ba za na guje ku ba duk rinzi. Waƙa ta abokai wacce na yo baya, ta sa duk inda na je ina wuya. Domin ko abokai suke yin zarya, a wurin sai su ce mini alkawari kaya. Ni dai ba zan iya manta mafari ba, abokaina ba za na guje ku ba duk rinzi. Ni aboki na ɗauke shi kamar ɗan uwa, ai da shi muka saba har muka yo shakuwa. Bishiya ba ta tashi sai an yo barwa, ba za na guje ku ba duk tsanani yan uwa. Ni dai ba zan iya manta mafari ba, abokaina ba za na guje ku ba duk rinzi. Ɗan halal dai ba zai manta mafari ba, abuwa ku yi min da abokaina duba. Aikin ku ko yanzu na fara sako ɗan ba, ni a kan ku ba za na ragarwa kowa ba. Ni dai ba zan iya manta mafari ba, abokaina ba za na guje ku ba duk rinzi. Gaisuwa ga abokaina duka na miƙo, na gida da na wacce gaba ɗaya na ɗauko, da abokan karatu kafin